Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon darasi. Jama'a, darasin mu na yau zai bayani ne akan yadda za ka samu MB 500 kyauta a layin MTN. To da farko jama'a, wannan ana yin sa ne a wani application mai suna My MTN Downloading. Da farko idan baka da shi za ka iya shiga Play Store kamar haka, sai ka je wurin searching ka rubuta My MTN app kamar haka, sai ka danna. Kuma gashi nan zai kawo ka nan gurin kamar haka. So idan baka da shi sai kai download, in kuma kana da shi sai kai danna open kamar haka. Yawwa, to jama'a gashi nan ya bude mu. Kana shigowa zai nuna maka waɗannan abubuwa gashi nan. Sannan ma gashi nan sai mai tallacewa ka invite ɗin mutum 10 su zo su download ɗin My MTN application, za ka samu 2 GB kyauta. Wannan ba shi zai ba tukunna. Da farko gashi nan za su nuna maka, sai ka danna nan gurin, sai ka ƙara dannawa gashi nan, sai su jama'a gashi nan yanzu na samu MB 500 kyauta daga MTN. Sai dawo free. Bara mu jira su saƙon cewa na samu wannan data, kuma bara mu danna duba mu gani. Yawa, to jama'a ga MB 500 kamar yadda kuke gani na samu daga My MTN Downloading. Jama'a kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin da zarar mu ɗaura sababbin shirinmu ku samu kan lokaci. Mun gode da kallon tashar Duniyar Gizo.